Kamshin mutuwa. Kamshin mutuwa karkaiwa wanin ka kuna cikinka. Kamshin mutuwa karkaiwa mai san ka mai kaunar ka. Ka ci amanata, ina san ka cuce ni. Ka mana ƙanshin mutuwa masoyi, abinda ban yi zata ba ya same ni. Wayo ai ba asirin ka zai tonu, asirin ka zai tonu Sa'id. Kuma ina so ka san wani abu, wallahi idan ka sake wannan magana ta bayyana, shi kanshi alhajin da kake magana sai ya kore ka. Sa'idu, ka ci amanata, ka ci amanata, ina san ka cuce ni. Ka mana ƙanshin mutuwa masoyi, abinda ban yi zata ba ya same ni. Wayo Hello Sa'id, ga na zo ina bayan gidan ina jiran ka. Ba zai yiwu ba Suleiman, kudin nan ba su dauku ba. Me yasa? Yarinyar gidan ta ganni. Wai kana nufin yarinyar gidan ta ganka lokacin da kake kokarin dauko kudaden? Kwarai kuwa. Yanzu ka gani na rasa yadda zan yi. Saboda na san shikenan asiri na ya tono. Sa'id, asirinka ba zai tono ba, sai dai idan kai ne ka so asirin naka ya tono. Yaya zan yi yanzu Suleiman? Wallahi ba na son asiri na ya tono. Hanya ɗaya ne tak, kai ka kashe ta. Kai kana hauka ne? Wannan shashanci ne. Wannan magana ba za ta taɓa yiwuwa ba Suleiman. Ba zai yiwu ba. Sa'id, ni da kai za a ga waye shashasha. Idan asirinka ya tono. Idan ka sake yarinya nan sai ta gaya wa Alhaji. To dole wannan magana sai ta dangana ka da 'yan sanda. Kuma abu biyu za su faru. Na farko dai ka tashi a barawo. Na biyu kuma baby za ta tona maka asiri. Kaga duk abubuwan ka sun dagule kenan.
sai duniya ta san me ka aikata, kuma ina tabbatar maka da cewa zaman garin nan sai ya gagare ka. Amma idan kana son kanka da lafiya kai ku aiwatar da abin da na gaya maka, idan ba haka ba wallahi sai ka kasa yawo a cikin garin nan. Ka ji na gaya maka, abin da nake so da kai shine ka kashe ta kawai, ai babu wanda zai san me ya faru. Ka ji ko? To in dai da gaske kana so na. To daga yanzu duk aikin da ta saka kar ka ƙara yi. Kuma kar da ka ƙara sakan mata fuska. Haba ƙauna, me zai saki faɗa haka? Bayan kin san cewa ni ma'aikacinta ne. Ki haƙuri ƙauna, ba zan iya ba. Ba za ka iya abin da na gaya maka ba kenan. Haba ƙauna, me yasa kike so ki ruɗa min hankali? Zuciyata fa ke take so, amma kuma ina matuƙar ganin girman Farida. Ba za ka iya rabuwa da ita ba kenan. Gaskiya ba zan iya ba, ki haƙuri. To shi kenan. Don Allah ki haƙuri, ki rufa min asiri a bisa abin da na aikata. Wallahi sharrin shedan ne. Ba zan taɓa rufa maka asiri ba, sannan kuma ba zan yanke alaƙar da take tsakanina da kai ba. Tabbas idan iyayena suka dawo zan sanar da su, kuma za ka ji sakamako a wajensu. Haba Farida, don Allah don Annabi ki rufa min asiri. Ba zan iya ba. Farida, ki duba tsantsar alaƙa da take tsakanina da ke. Ki rufa min asiri. Ba za ki iya ba kin ce. Ba zan iya ba. Sai na faɗa abin da yake cikin zuciyata, sai na faɗa abin da yake raina. Farida, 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 Farida. Sai da ce miki, ki rufa min asiri. Kika ce ba za ki iya ba. Ba a san raina na buge ki ba Farida. Dan Allah ki haƙuri ki tashi. Ki haƙuri ki tashi.
zan sake fita. Haba Alhaji, daga dawowar mu ba za ka tsaya ka huta ba ma? Shikenan, Allah ya bada sa, Allah ya tsare. Kamshin mutuwa kar kaiwa Anya, bari duba Faridan nan. Kamshin mutuwa kar kaiwa mai san ka mai kaunar ka. Ka ce mana ta ina san ka cuce ni. Ka mana kanshin mutuwa masoyi. To, ina yarinyar nan ta shiga, bari neme ta a saman nan dai. Ka yi haƙuri da Allah. Shi ma yanzu ya kira ni, ina son je kamfanin ne. Ba matsala. Wannan kuma kuɗin in sun sa sai ka gaya mini. Bari idan sun sa din sai mu yi magana da kai. Wa alaikum salam. Ba matsala, bari to sai zan kirawo ka. A gaba ɗaya za su kusa kuɗin gaba ɗaya kawai. Kusa su gaba ɗaya. Yawwa. Dadi ina wuni? Lafiya kalau. Kuna nan lafiya? Lafiya lau alhamdulillah. Hai. Yanzu kika zo kenan? Yanzu na zo. Masha Allah. Baki ma shiga ciki ba kenan. Allah sarki. Ni ma da na shigo ban yi da shiga cikin bahina go kana waya na ce bari in zo in gaishe ka. Ni ma yanzu nan muka shigo da ita to kuma sai wani abu ya taso zan saki ta. Wallahi. Ki shiga to ki same ta. Yau zo nan da Allah dan dauki wannan kai mun motar Sa'idu a ta can a samun a cikin boot. Kai Sa'idu, buɗe boot nan sa wannan jakar. Buɗe boot ta sa a ciki. Yawwa, sa a boot. Shikenan jeki. Jeki. Saka. Sa a boot ɗin. Sa'idu. Wai tun ɗazu kana ina ne? Dama yanzu na shigo gida. Amma lokacin da muka shigo ai na ga mota tana nan aje. Dama ban fita da ita. Shigowa ta kenan. To ka sa wannan a cikin boot. Za ka ɗauke ni saboda na ga ni tawan na ga ta ki tashi waccan ɗin. Za ka kai ni office ina da wani uzurin. Ya dai mu kullun? Ya. Ya ki buɗe ni. Bari mana kai na kamar ba ka son buɗewa. Kamshin mutuwa kar kaiwa wani ka kuna cikinka. Assalamu alaikum. Ina suke ƴaƴan marasa mutuncin?
Wannan wani irin mugun kalami kika shigo da shi cikin gidan nan? Ki ja min bakin ki shiru in ba haka ba zan zuba miki da haƙura a nan gurin. Allah dakata min saurara. Wannan kuma wace ce? Ka cuce ta ka ci amanarta. Na rantse da Allah ba za ka kuma samun irin ta ba. To Sani ya je ya suburbuɗa mata ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da Yar Hau zango na biyu. Ya saki mun haka. Waye gaya miki dan an shiga bariki ana biye ma mazan da basu da ko sisi. To yanzu wani abu ta ce na ce mata ne? Dan kin gaya mata ina da ciwon kanjamau. To ƙarya aka yi maka? Allah ya tsakani na da Yar Hau. Babu ruwanka ka ja baki ka kai shiru duk abin da ka gani. Ban gane me kike nufi ba ƙawata. Wallahi sai ya ja ki a ƙasa. Ta hana yi sakat, ta hana yi sukuni. A yayin da Yar Hau kuma ta shiga tsilla-tsilla. Duk a cikin shirin Yar Hau zango na biyu. Ina so ki faɗa mini wayan miki wannan ciki. Wannan ciki ba na wani bane illa Sani. Wallahi sai ya sanya miki wannan aika-aikan. Ka manta da cewar ka taɓa rayuwa da ni. Ni ma ya kamata ki fuskanci halin da nake ciki kuma. Kaga wata rufa a nan? Wannan ya wuce rufa yi. Idan ban kwabe mun da kuma Allah ya tsina. Idan ba sai na cire maka makogaro ba Allah ya tsina. Wannan shiri zai ci gaba da zuwar muku a tashar ƙarshen sati TV ranar 5 ga watan Janairu, sannan zai ci gaba da zuwa duk ranar Laraba. Zan fita neman kuɗi ki zo ki tayar min da hankali. Karkare na ma hankali kamar yadda ni ban san abin da nake yi ba. Wallahi sai mun je an gwada ka an gwada ni. Wajen malaria ko typhoid. Ni in ban daga maka hankali ba ai kai ka daga mu. Ki fito a mutum ki gaya min abin da kike nufi. Me yake faruwa? Shiryawa Alibet, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishari. Kar in sake ganin ka a kofar gidan nan. Mu fa mutanen kirki ne. Da batan ka ji abin da muke. Na ji mai gida. Ya za a yi kenan. Kamar yaya za a yi? Ba laifin kowa bane laifin ki ne. Ka ce laifina ne. Labari tsarawa da kuma bada umarnin shirin Malam Aminu Asar. Duk wanda ya kokarin shiga tsakanina da yarinyar nan idan ba sai na ba ƙasa ajiyarsa na shekara 50 ba Allah ya daure na. Yar Hau zango na biyu na nan tabe. To, assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Ina ma abota son kallon shirin fina-finan Hausa. Sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam Yola. Sunana Alhassan Kwalle. Sunana Lawal Ahmad. Sunana Lawal Ibrahim Gungu, wanda aka fi sani da bawan mata. Sunana Salisu S Fulani. Sunana Bello Muhammad Bello wanda aka fi sani da General BMB. Sunana Tima Yola. Ni ne naku ga zalimi ku a koda yaushe. Ina ƙara sanar da ku cewa Za mu ci gaba da kawo muku shirin lu'ulu'u. Duk ranar Asabar. Lu'ulu'u. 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 Sunan shiri mai dogon zango. A Kannywood Exclusive TV. Lu'ulu'u. Kannywood Exclusive TV. Lu'ulu'u. Yana nan da misalin karfe 8 na dare duk ranar Asabar. Lu'ulu'u. A kowane Asabar karfe 8 na dare. Ku ci gaba da kallon fim ɗin Lu'ulu'u a tashar Kannywood Exclusive TV da ke kan YouTube. Ku kasance tare da wannan shirin domin akwai abubuwa na faɗakarwa da kuma ilmantarwa a ciki. Kina burge ni, na gode. Kin dace da Sadiq. Na gode. Za ki kyau a matsayin matarsa. Na gode. Amaryar Sadiq ni ce. Uwar gidan Sadiq da sani babu wai. Ƙarya kike a yi. Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa musamman masu kallon YouTube channel mu da muke kawo muku shirye-shirye nan musamman. Kusa ne? Ita zuba ido ki sha kallo. Allah ya tsine miki albarka. Shirin daga ofis. Shirin ni da mijin yayata shiri ne wanda muka kawo muku kashi na 1, kashi na 2, a yanzu haka kuma kashi na 3 yana nan tafe. Ni da mijin yayata. Soyayya da Sadiq yanzu na fara. Ban fahimce ki ba. Kuma ni san Sadiq yanzu na fara. Na kamu da san shi. Me yasa ina ki yarke akan namiji guda ɗaya? Na so ki ɗauko gawar Sadiq. Wallahi ta fi ƙarfin ki. Turka-turkar da suka buga sabon salo ne i bayyana, turka-turkar da suka buga sabon canji ne izo, a ina lissafin ya fara kuma a ina zai kare. Wani zai raba ni da kai dan autan maza. Ni ce. Wallahi ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan. Kun yi tare ne. Ake ne a ciki. Ni da mijin yayata sun buga bindiga sai dai a ruwa ta tashi, a wani lokacin kuma a cikin ruwa ake yayin bindigar. Me yasa ba ka ɗaukan shawara ne? Saboda shawara cuta ce. Kana ina ne Sadiq? Lokaci yayi da ya kamata ka bayyana min kanka a rayuwata. Amma matsayawar muna rayan ni kuma zan baki mamaki akan Sadiq. Saboda yake. Soyayya ce. Allah ya isa tsakanina. Ni da mijin yayata kurman baki
kurman mai lissafi ne. Ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan katatan shiri ni da mijin yayata. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Haka sai ku tara ni da mijin yayata. Ba in hizba ba, ko duniyar sojoji za ka ɗauko sai dai ka ɗauko. Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus wanda ya bada umarni Usman Adam. Amma yarinyar nan za ta daɗin harka. Ni ba haka nake ba. Wani mara da'a ne a cikin ku ya faɗa wannan kalmar? Akwai abin da zaki niki. Da kyau. Wannan shine abin da zaki iya kai. Ban san suwaye ku ba. Ya kake kallon mutane ne? To murɗe ruwa. Kin ga sai ki kashe ni. Dama so kike da mutu? Baki fahimce ni bane Anisa. Sai aka yi aya. Da tunakin dare a bargau. Abdulmalik ne bani jini? Yes, of course. Wannan matsi a cin mara mutuncin? Anisa, wallahi da a sa min jinin Abdulmalik a jikina, gwara a banni na mutu. Wannan wace iriyar sana ce? Love is the feeling that no one can avoid. But the worst things in love is to falling in with wrong person. When Tarko brings you another blockbuster, daga zuciya. Ni ce wacce ka taimaka. Kuma sai na neme ki, na rasa ki. Ban samu na sanar maka da sakon zuciyata ba. Ba zan iya karɓar soyayya ki ba. Ban gane abin da kake nufi ba. Ina son ka kuma wallahi ba zan taɓa daina son ka ba. Baka tausaya min ba. Ya kamata ka fahimce ni dan Allah. Amma da sharadi. Kai kuka da kanka. Ba ki taɓa samu na ba. Ka san rayuwata ne? Me kika ce? Ba ta ɓoye halinta a ko ina. Ina so in ƙarasa rayuwata tare da ki. A story of young university student, and also it is a story that comprise love, tension, torture, as well as tips. What will be the end of the saga? Find out in Daga Zuciya. Dakata Abdulmalik, ba zan taɓa ƙaunar ka ba. Ba zan iya cire soyayyar Abdulmalik a cikin zuciyata ba. Kar ka biye wa son zuciya. Wace ce ita? Story Hassan Lambu, a produced by Mas'ud Rabiu. Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Kawai kin kira sunana kai tsaye. Me ke tafa da ke? Kana iya ambatan sunan mutum a duk lokacin da ka ga dama. Ba ni da lokacin batawa da ke a nan. Screenplay and directed by the spectacle director, Abdul Dangaja. Dan Allah ka duba ni. Idan har kayi nasarar dasa mata soyayya ta, ni kuma na yi maka alƙawarin duk wata ƴa da kake so zan aura maka ita, ko da kowa ne ubanta. Ba ni da kowa a duniyan nan. Kashe ta baki da hankali. Kar ki duma haɗu sai na ga bayan ki. Daga Zuciya, wannan shiri zai dinga zuwa muku a duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare. Ku dai kada ku shafa, ku danna subscribe, kana ku danna kararrawa domin sanar da ku da zarar an dora. Daga Zuciya na nan tafi.